Assalamu alaikum malama Khadija. Wa alaikum assalam. Da Allah za mu so mu ji dan takaitaccen tarihin ki kaɗan. Da farko dai sunana Khadija Alhaji Shehu, wanda aka fi sani dai da Khadija kuma jaruma a cikin shirin Izzar so mai suna Karima. Ni yar jihar Yobe ce, ni ba Fulatana ce. To da Allah mana so mu da muke wasu 'yan tambayoyi kaɗan 3 zuwa 4. Ina sauraro. Lokacin da aka yi casting ɗinki a fim ɗin Izzar so, yaya kika ji? Gaskiya na ji daɗi sosai. Na gode wa Allah babu adadi. Sosai na gode wa darakta da kuma yayana da ya haɗa ni da darakta. A cikin Izzar so wani sin ne ya fi burge ki? Kowane sin ɗina ya burge ni, amma babu wanda ya ɗaga mana hankali kamar sin ɗin da na yi addu'a na ranar Juma'a, da kuma wanda nake cewa Allah ya maka jalabi da jalabin da ke cikin Alƙur'ani, ya maka dafa'i da dafa'in da ke cikin Alƙur'ani. Allah ya haskaka fuskanka da hasken salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin ya ban mamaki yadda jama'a suke son wannan abin da ne. Na gode wa Allah sosai akan haka. Yanzu misali idan kika fita kamar kasuwa ko wani guri ko wani gari da kika je, yanda ya kike gani ana yi miki dalilin Izzar so? Gaskiya mutane suna nuna mini ƙauna, har ina jin kamar in yi kuka, saboda yanda ban yi tunanin Allah zai kai ni wannan mataki da har jama'a za su dinga nuna mini soyayya ta sosai da sosai. Akwai ran da na je kasuwa, mutane da yawa suka taru, har dalilin haka aka bani kyauta. To me zaki iya cewa saboda irin wannan dandazo ko taro da ake miki in an ganki, me zaki wani irin farin ciki zaki nuna ko kuma wani irin godiya zaki ma al'umma saboda kallon Izzar so da suke miki a ciki? Gaskiya da farko ina gode wa Ubangiji na da ya nuna mini wannan lokaci, sannan kuma ina gode wa masoyana. Ina gode musu sosai. Allah ya bar mu tare, ya bar zumunci, ya kuma bar ƙauna. Ni ma ina son ku sosai. To akwai wata tambaya da muke so mu dan yi miki. Akwai wasu wanda suke kamar masu yin harkar YouTube wanda suke daukar Izzar so saka a cikin tashar su, wani irin jan hankali zaki musu akai? Ina kira da yan download don girman Allah ku daina daukan abubuwan mu kuna sawa wa jama'a, saboda ka sani cewa shi hakkin wani Allah baya yafe wa mutum, sai dai in me shi ne yafe maka, kuma Allah zai tambaye ka ranar da ba za ka iya biya ba. Saboda haka idan kuna bukata Izzar so, ku je wajen Kano Distribution Committee, mun tsara saboda ku je ku karɓa original one ku sayarwa jama'a. Kaga ka ci hakkinka, ka ci dominka. Saboda haka dan Allah ku daina ɗaukan kayan mu kuna sawa, muna roƙon ku. Yawwa, sai tambaya ta biyu a wannan bangaren, me zaki iya ce ma masu YouTube wanda suke ɗaukar Izzar so episode kaza su sa bayan ba shi bane a ciki? Wannan ha'inci ne, kuma daga jama'a sun gane ba sa jin daɗi, saboda ka yi tunanin shi ne ka je ka kunna sai ka ga wani fim daban, ka ɓata datan ka ba kyau. Ka sa kayanka, kowa da nashi baiwa, ba wai sai ka sa sunan Izzar so ne za a kalla ba. Wannan yaudara ce kuma babu kyau. Sai tambaya ta uku a wannan bangaren, me zaki iya faɗa akan waɗanda suke ɗaukar hotunan ku na Izzar so suna sakawa a tashar su domin a bi su, kuma sai an shiga cikin Izzar so din sai kuma a ga ba wannan bidiyon ba Izzar so bane ba? Daidai yake da wannan maganar na faɗa, ha'inci ne da kuma yaudarar jama'a. Kuma ka sani wani idan ya kalla zai maka Allah ya isa, saboda da farko zai ce shi tsinanne, ya ce wani abu baka san bakin shi ba. A kiyaye din Allah. Me zaki ce akan wanda suke subscribing din Bakuri TV wanda ba asalin Bakuri TV bace ba? Bakuri TV tana da subscriber 150 da wani abu. Me zaki ce ga waɗanda suke subscribing din Bakuri TV domin su kalli Izzar so? To ku duba namu, akwai namu original wanda za ka ga hoton mai ainihin Bakuri, wato Lawan Ahmed, za ku ga hoton shi. In kuka ga wannan, wasu duk da haka ma in kuka ga wannan shine Bakuri TV na asali. Me subscriber nawa? 158. To me zaki ce ma masu kallon ki a Izzar so, da fatan alkhairi zaki musu daga ƙarshe?
ina miƙa godiya ta sosai gare ku masoyana. Allah ban mu tare, ci gaba da yi mana addu'a, ta haka ne za mu ci gaba da faranta muku rai kamar yadda kuke bukata. Mun gode. Mun gode.